Fadima a yanzu na fara, dirransi ba za na daina ba a rayuwa. Tafiyar Fadima a yanzu na fara, dirransi ba za na daina ba a rayuwa. Ya Allah ka bani dama nima na yi, yau wata sabuwa na dauko a tafi da ni, aikin sayyada Batula amin gani ni, duk ransi ba za na daina ba a rayuwa. Ninka salatuka gurin annabi garkuwa, alaye sahabi sa da farar uwa, Fadima mai ganin gani na kololuwa, Sada Aliyu Haidara kofar saduwa. Tafiyar Fadima a yanzu na fara, dirransi ba za na daina ba a rayuwa. Maulana Shehu Ahmad Tijani ne, Barhama Gausi buyar mu da bayyane, Ahmad Yarwa kaidin gatanmu ne, Maulana Sidi Shehu a yakokuwa. Fadima sallama nake miki babbar uwa, Fadima jinjina nake miki babbar uwa, Fadima kin daban a ko a ina garkuwa, Allah na ki har da annabi karshen zuwa. Tafiyar Fadima a yanzu na fara, dirransi ba za na daina ba a rayuwa. Sai da Fadima ga wani bawanki nan, mai nema abin kike ce ko sanan, kuma mai yin yabon ku ne Fadima gani nan, kar da a bar na dan ma'aikin mu farar uwa. Sai da karbi baituka na ya mardiya, kimin kyauta ta mamaki sidiya, amsa min inji ki ko da kalma daya, domin zulma arifi masanin rayuwa. Tafiyar Fadima a yanzu na fara, dirransi ba za na daina ba a rayuwa. Sai da tsokar jikin annabi Fadima, tabbas ba kamar ki yar annabi Fadima, ke ce wacce rabbana yayi wa sallama, ba dan ke ba da halitta ba rayuwa. Ka dauki nauyin bayi ka kaf, Allah ne ya shirya tsarin hakan sasaf, ba wani wanda za ya gane mukamin ki kaf, domin martabar ki ne ai sama ke ruwa.